ci karo da wani bidiyo na wannan bawan Allah, yaro ne matashi irin mu mai karancin shekaru, dan gwagwarmaya wanda yake kokarin bayyana abin da yake na gaskiya ya kuma kokarin jan hankalin gwamnati wajen ya gaya mata gaskiya. Kuma gashi an samu matsala, an samu wasu 'yan ta'adda ko wani ya dauki nauyinsu ko kuma su da karan kansa sun zo sun sassare shi, gashi nan sun mai luhu-luhu da fuska, bakinsa duk ya kumbura. To alayi halin dai bawan Allah, ina maka sannu kuma ina maka fatan alkhairi. Allah ubangiji ya baka lafiya, kuma ina addu'a Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya kare. To amma fa Hausa suka ce idan bera da sata da dawa da wari. Hasali a tsarin gwamnatin Najeriya ba a gaya gwamnati gaskiya da irin salon da kake gaya mata gaskiya. Wannan yana mai tabbatar maka da cewa kai ma kana kan kuskure a yanayin yadda kake fitowa ka soki gwamnati, ka zagi gwamna, ka zagi shugaban kasa, ka zagi wannan in an yi abu ya saba da dokar kasa kuma ya saba da tsarin addinin musulunci. Ka kaddara mahaifinka ciyaman ne ko wani dan majalisa ne ko sanata ko wani abu, sai yake aikata wani abu na ba daidai ba, sai na fito nake cewa wannan ciyaman din na local government kaza jaki banza dabba la'ananne kaza kaza kaza, in zazzage shi. Duk yadda zaka yi wajen ka ribato ni na daina wannan abin zaka yi, ko kuma duk yadda zaka yi kaga an yi magani na ko ta wace hanya ce sai kai. To asali haka tsarin gwamnatin Najeriya yake, ba akan ka aka fara ba. Akwai wanda da ilimi suke harkar tasu, amma so da yadda suke matsa gwamnati da gaya mata gaskiya da ta gyara kuskurenta ta sa aka kama su. Kwanaki na wani farfesa shi ma aka daure shi, aka kai shi kotu. To suna nan ire-iren su ga manya-manyan malamai da aka riga bi ana harbiya so da gaskiya da suke gaya gwamnati. Sani ba ita wannan social media da kake gani ba wai dandali ne na zuwa ka baje hajar ka ci mutuncin wanda kaga dama ka zagi wanda kaga dama, ba haka yake ba. Tana da ka'ida, tana da tsari, wanda tsarin muka sauka daga kai shi yasa muke ganin ba daidai ba. Bai kamata irin wannan abin ya rika fitowa daga cikin mutanen wanda suke Hausawa, wanda suke ƴaƴan musulmai kuma musulmai. Tarbiyyar addini ma ta saba da wannan, ba haka tarbiyyar addini ta kai da ba, ba kuma haka ake gaya shugabanni gaskiya ba. Ba dan wai muna goyon bayan abin da aka yi ma ko kuma muna goyon bayan zaluncin da shugabannin suke ba, a'a goyon bayan salon gaya musu gaskiya ne, baka dau hanya mai kyau. Saboda haka muna maka addu'a Allah ubangiji ya shirye ka kuma Allah ya baka lafiya. Idan ka samu lafiya, gwagwarmayar da zaka ci gaba Allah ya saka ci gaba da yinta akan daidai, akan turbar da mutum ba yadda zai, dai ba zalunci ya so ya maka na cin mutunci ba, haka kawai ba zai zo ya dauke ka yi maka wani abu ba. Mutane nawa ka sani yan social media, tun da social media ta karbi ta kafa a kasar nan suke social media, kuma yan gwagwarmaya ne, kuma gaskiya suke gaya gwamnati, kuma an san da su, amma an ki a kama su saboda me? Ba su abin da za a kama sun ba, ba su ci mutuncin kowa ba su zagi kowa ba. Siyasa ba hauka ba ce, idan tsarin rayuwa ba hauka ba ne, bambancin ra'ayi ba hauka ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka muna addu'a Allah ya baka lafiya kuma Allah ya kiyaye gaba. Duk wasu masu ɗabi'u irin naka Allah shiryar da su. Ita kuma gwamnati da duk wannan abubuwan da yake faruwa da dalilin ta, duk wani ma mai zalunci da kokarin a gaya masa gaskiya yake haifar da irin wannan, muna roƙon Allah idan mai shirywa ne Allah ya shiryar da shi, in ba mai shirywa bane Allah ya mana magani.